masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci sannan mu da saki saduwa a cikin wannan shiri na muleka mu gani wanda ni Ali Sale zan jagoranta. A wannan karan gidan talabijin mu ta Almizan TV zai kasance kai tsaye dangane da ziyaran 40 na wannan shekara ta 1442 wacce ta yi daidai da shekara ta 2021 miladiya. Kasar Iraki ta fara daukan aramin baki daga ciki da wajen kasar Iraki domin gudanar da tattakin 40 da tunawa da shahadar Imamu Husaini amincin Allah ya tabbata a gare shi. Akwai muhimman guraren tarihi da ake ziyara wanda maziyarta da masu kallon mu za su so su sani a wannan ƙasa ta Iraki. Ga Sheikh Arkama Abdulhadi zai kasance tare da mu kamar haka a shirin mu na kai tsaye daga ƙasar Iraki. Bismillahirrahmanirrahim. Insha Allah a wannan matba na uku za mu kawo bayani akan abin da ya shafi ainihin Wadi Salam, wanda ita ma dai ta kasance waje ne na tarihi wanda yake a cikin ita Iraki wanda take a Najaf al-Ashra, wanda ita wannan Wadi Salam tana da ainihin tarihi, ita ce makabarta ta farko a duniya. Duniya baki ɗaya wannan makabarta Wadi Salam ita ce ta farko, sannan kuma ita ce makabarta wadda tafi kowace girma a duniya. A inda ita wannan Wadi Salam din a nan ne kabarin Imam Ali alayhi salatu wassalam yake. A wannan kabarin nasa a lokacin baya can wajen din kabarin kan mutane ne, amma saboda yanzu zamani da yazo sai zama da duk an daddale ainihin hanya din, an gyara wajen, an maida shi markadin Imam Ali alayhi salatu wassalam a inda yake yanzu. Amma daga shi wajen Imam Ali zuwa ita Wadi Salam din ya tafiya ce kalilan, ba ta wuce minti 10 mutum zai isa ainihin inda ita wannan makabarta take. Wannan Wadi Salam ya zo a cikin hadisai da dama wanda Imam Ali alayhi salatu wassalam suka bayani, wanda shi ma Imam Ali alayhi salatu wassalam wani sahabin sai da tambayar sai yana cewa ya amiral mu'minin ina ne bayan mutuwa arwah na mu'minai suke tafiya, da kuma Imam Jafar sai shi ma an masa kusan nafsun wannan tambaya din, sai Imam alayhi salatu wassalam yake cewa dukkan wani mu'mini idan Allah subhanahu wata'ala ya karbi ruhunsa ana kai sa ainihin wannan makabarta da ake ce ma Wadi Salam, domin ita wannan Wadi Salam wata rauda ce min rawadul janna, ma'ana wani mabubbuga ne daga cikin mabubbuga ta aljanna. To anan ne ake aje ainihin su arwah na ainihin mu'minai. To akwai kuma akasin idan mutum ba mu'mini bane ina za a kai ruhinsa, ana kai ruhin su abin da ake ce ma wadil barhut, wanda shi wannan wadi din ya kasance a Yemen, wanda shi kuma shi ne kamar bidar ne, shi ma rijiya ce wanda nan Allah subhanahu wata'ala yake aje rayuka na ainihin wa'anda suke mujrimai. Kuma shi wannan ainihin rami din kamar wani channel ne daga channel din gidan jahannama wanda Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya samar da shi domin azabtar da wa'anda suke masu yi ma Allah subhanahu wata'ala laifi ko kuma suka kirin umarninsa. To wannan makabarta ta Wadi Salam har yanzu ana bizne mutane a cikinta, wanda za mu iya gani a cikin hotuna cewa dubbai miliyoyin mutane ne. Sannan kuma a cikinta akwai kabarin Annabi Hud da Salih. Tun wancan lokacin Annabi Hud da Salih kabarinsu yana a nan cikin wannan makabarta din. Sannan kuma akwai manya-manyan bayan makabarta din. Sannan kuma akwai manya-manyan bayan Allah da malamai a cikin wannan makabarta. Sannan kuma shi kanshi inda aka sanya Imam Ali alayhi salatu wassalam, ruwaya ta zo cewa lokacin da Imam Ali wafati a nan aka sare su a masallacin Kufa, to ya sa an boye ainihin jana'izar sani, ba wanda ya san inda aka boye Imam Ali alayhi salatu wassalam, ina aka bizne shi ba wanda ya sani. Sai dai ba a bayyana da kabarin Imam Ali ba sai lokacin Imam Jafar Sadiq alayhi salam, sannan aka san Imam Ali kabarin sa nan a Najaf. To dama Imam Ali ya gaya ma Hassan da Husaini idan suka je a nan Najaf din za su ga kabarin wani rami Allah subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku wanda sun hayyaka shi kabarin Imam Ali, zai zama na kawai saka shi suka yi a lokacin da suka dai kuma da suka rufe shi
sai zamana ba wanda yasa. To hatta yanzu a ziyaran da muke karanta wani Imam Ali alayhi salatu wassalam idan mun je anan masal anan Najaf din kenan a kabarin Imam Ali, zamu ga cewa a cikin ziyaran muna karanta assalamu alayka wa ala baji'ika Adam wa Nuh alayhi salatu wassalam. Ma'ana Imam Ali yana a tsakiya, sai Annabi Adam na gefe, Annabi Nuh na gefe. Wannan shine abin da yake rubuce a cikin ziyara, wanda kuma wannan ziyarorin da muke karantawa a Imam Ali salatu wassalam sun san da su, kuma kaman su ne ma suka ainihin ruwaito wa'annan ruwayoyi din. Wannan ke nuna tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa yaumina hadha, ana bizni mutane a wannan makabarta din, wanda a duniya babu wanda ta kaita, har yanzu babu wanda ta kaita fadi da kuma yawan mutane. Dalili kuwa shine kasancewa annabatin daga Adam alayhi salatu wassalam ake bizna mutane a wannan makabarta, wanda tana da ainihin tarihi sosai, wanda ya kamata ya zamana cewa mutane sun idlai akan wannan makabarta da kuma ainihin abin da ke cikin ta, domin ba mujarradin mu ga hotunan ainihin abin da ke cikin makabarta bane muke so mu kawo, a'a muna so ne zamana cewa mai kallo ya samu wa'azi ya kuma samu izina akan cewa dukkan rai zata mutu kuma zata koma wa Allah subhanahu wataala. Kuma idan mumini ya rasu ga inda ake aje sa, amma idan wanda ba mumini bane akwai inda ake kai su, duk da shine rayuwarsu ta barzakh a wannan waje za su yi su a wannan waje din. To wannan kusan shine kadan daga abin da ya shafi ainihin wannan makabarta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum. Yawa, to barka da sauka jikan mujaddadi sannu da wannan kokari. Muna fata kuma zaka ci gaba da bin su har zuwa ranar da za a yi taron 40 na gangamin miliyoyin mutane, wanda zaka kawo mana shirin kai tsaye mu watsa shi a Almizan TV. Mu ne maka bangajiya a madadin kowa da kowa waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin. Ni Aliyu Saleh nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.